Barka dai jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi. Barkanku da zuwa channel namu na Afuwa TV. Idan kai farko ne a channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta nan ne za ka iya samun sanarwa mun ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda na yi bayani akan magunguna ne na gargajiya wanda za mu faɗa ka je ka haɗa da kanka. Na farko kamar maganin sanyin ƙashi, sai a haɗa da zuma, man zaitun da man habatus sauda, sai a haɗa da ruwan ɗumi, sai za a kwanta bacci, sai ya shafa a wajen kuma ya yi ɗaure ya wanke. To again ga mai magana da shi ita ce cututtukan mata. To sai ta dafa zuma da hulba tana sha, za ta warke kuma ta haihu lafiya. Saboda neman haihuwa sai ta samu tuwon zuma ta haɗa da madarar shanu, man sanyi, tana sha har wata ɗaya za ta samu haihuwa insha Allah. Sai maganin zazzaɓi kuma sai a shafa a jiki da ruwan zamzam, sannan a sha zuma cokali. Haka za a yi ne sau uku ake yi. Sai kuma rigakafi, sai a kullum ka sha zuma cokali cikin ruwan ɗumi da safe. Allah zai tsare mutum daga kamuwa da cututtuka. Haihuwa ba wahala. Sai lokacin naƙuda ya zama zuma kofi ɗaya, za ta haihu cikin sauƙi. Domin fuska ta yi kyau, sai a haɗa zuma da lemon tsami a shafa, bayan nan da minti 30 sai a wanke da ruwan ɗumi. Kuma a shafa man zaitun a fuska. Kamar yadda magungunanmu na episode 1. Ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, ku danna share, ku yi mana comment da like. Haka shi ne zai nuna bidiyoyinmu sun amfani ku. Allah sa mu haɗu a karo na gaba.